Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma za mu yi bayani ne akan wani abu mai ɗan amfani, yadda za ka iya hakin ɗin wayar wani, wato ka dinga duka message ɗinsa na WhatsApp a wayarka, kuma ka iya tura wasiƙa ta wayarka amma a WhatsApp ɗinsa. Wato za ka iya sarrafa wayarsa gaba ɗaya a hannunka, WhatsApp ɗinsa gaba ɗaya za ka iya sarrafa ta wayarka. Amma dai wannan abin da Allah bana son kowa ya cuci wani da shi, bana son a yi zalunci da shi. Na yi koya mutane ne saboda na fi son mutum ya yi amfani da shi. A misali, in kana da ƙanni haka kana so ka san me suke a WhatsApp, ko kuma kana da yaya kana so ka san me suke a WhatsApp, ko kuma matarka ko kuma budurwarka akan nan, to dan haka ne. Da farko dai za ka fara zuwa ka shiga Google Play Store kamar yadda na shiga hakan nan. Yau to idan ka shiga Google Play Store kamar yadda na shiga hakan nan, sai ka shiga inda ake searching. Ka shiga inda ake searching sai ka rubuta sunan application din, wato sunan application din WhatsScan for WhatsApp web. WhatsScan for WhatsApp web. Idan ka gama tafawa WhatsScan for WhatsApp web, sai ka yi searching dinsa. Ga irin hotonsa nan, ka tabbatar abin da za ka yi installing mai irin wannan hoton ne. Ka tabbatar irin wannan hoton na wayoyi guda biyu ɗinan da QR code a jikinsu su ne. To sai ka ɗan reading more saboda ka karanta abubuwan da application ɗin suke yi da yawa. Ba wai iya wannan abin bane ba, kawai application ɗin yake yi. Application ɗin yana da abubuwa da yawa da yake yi, ba wai iya wannan bane ba. Sai ka dawo sai ka danna installing. Idan ka danna installing, da abin da ya baka sai ka yi accepting, sai ka bar shi ya ci gaba da downloading. Wato zai downloading from 0 zuwa 100 ko sai mu dan jira ya gama downloading. Mu dan jira muna jira yana downloading, muna jira ya kai 100. Okay, yanzu yana installing ko. Okay, yanzu kuma yana installing. Sai mu danna open, ya gama installing. Sai mu bar shi ya gama budewa. Sai baka daman ka zaɓi yaren da kake so. Sai mu zaɓi yaren turanci, da ma mu shiga biya English. So sai kuma zai ce ka sa password, dokar ka sa password, sai ka sa no. Idan kana zaɓen no, so sai ka da jira sai ya buɗe ma. Zai nuna maka wannan ɗan ɗisiɗisin abin nan, irin wannan abin nan na zanda, wato ana kiransa QR code. To sai ka ɗauki ɗaya wayar wacce kake so kai hacking kenan, wayar da kake so ka dangana abubuwan cikinta. Sai ka danna sama ukun nan inda na danna na mai ɗigo uku, sai ka shiga WhatsApp web. Ka ansa WhatsApp web, sai ka shiga. Idan ka shiga WhatsApp web, ga wani plus a nan sama, sai ka danna plus ɗin shi ma. Zai baka daman nan wajen da abin nan yake yi dinnan, sai ka ɗauko waya. Ka dai gane inda na ce ko? Sai ka ɗauko waya, sai ka yi scanning ɗin wannan abin. Yawwa, idan ka yi scanning ɗinsa kamar yadda muka yi scanning ɗin nan, sai ka ajiye waya, ka ba mai wayarsa, ka tafi abinka. To duka abin da yake yi a wayarsa duka gaba ɗaya za ka gani a wayarka. Zai zama to kamar photocopy, kamar irin ya rike wayarsa kamar ka rike ne. Idan ka rike wayarka kamar shi ya rike ne. Duk waya ɗaya, komai da komai iri ɗaya ne a ciki, komai abu da ake yi. In ya tura wasiƙa za ka gani, in ka tura za ka turawa a wayarsa, ka tura wani wasiƙa ta wayarka. Ka ɗauki wayarka ka tura abokansa wasiƙa, amma a zuwa shi ya tura. Kaga yanzu na bari mun shiga cikin sunan wannan mamma ɗin nan, mama. Mun ga wasiƙunta, kaga nan aka shiga anan, kaga nan ma duk iri ɗaya ne. Saboda kaga farko akwai haya, can akwai emoji. Na yanzu bari in tura wasiƙa ka gani. Na tura, ka gani anan kuma wasiƙar ta shigo ko? To kaga alamar da abin da aka yi anan za a gani a can. Kuma baccin haka ma, da abin da za ka iya yi anan kuma za a gani a can. Yanzu zan tura wasiƙa a wayata, zan tura abokinsa wasiƙa ta wayata. Kaga na tura wasiƙa, ka gani a wayarsa ya ga cewa an tura wasiƙa, shi kuma bai rubuta ba. Zai dinga jin mamaki, to ya kai wannan abin nan ne. Abu ne mai sauƙi, ga shi nan shi kenan. To da Allah ya subscribing, ai like din page ɗina, da Allah subscribe da like. Za mu dinga turo muku abubuwa da suka danganci irin wannan hacking din sosai da sosai. Da Allah ya like. In kai subscribing ba wani abu bane ba, kawai dai na kara turo wani abu zaka gan shi akan lokaci. Ina turawa duk abin da na dora zaka gani. Nagode.